idan Allah ya kaddara cewa wannan zai auri wannan ba makawa, tun da haka bai yiwu ba, ki daina kuka, ki daina tada hankalinki, ki daina tada hankalinki. In Allah ya ce za a yi auren nan, wallahi ba wanda ya sai ya hana. In kuma Allah bai rubuta za a yi ba, to gaskiyan zance duk wani kai kawo ana bata lokaci, don hakan ba zai yi. Kin fahimce ni? Kawo yanzu shi kenan ba tsaka tilasta mishi ya aure ni ba. Kawo wallahi na san yana so ni. Kawo wannan yarinyar da suka haɗu, wallahi tallahi kawo ya fi so na da ita. Kila ma tsafi ta mishi kawo. Habiba, kin ga yadda ba a tilasta yarinya ta auri yaro, to haka ni ma ba zan iya tilasta Muktar ya aure ki ba. Gaskiya ba zan iya tilasta shi ba, ba zan iya tilasta shi ba. Dan abin da nake so ki fahimta, ma'aurata biyu sai sun fahimci juna, suna son juna, aure ke danko. In aka sa tilashi akan aure, aure bai zuwa ko ina, aure bai zuwa ko ina. Ki fahimci wannan. Kawo na rasa shi kenan kawo. Ki dogara da Allah, ni yanzu an ta zan maki. Allah ya maki zaɓi na gari, zaɓin Allah ya fi zaɓin kowa. Ki yadda da Allah ya shige mana gaba ya maki zaɓi, shi ya fi. Da ke da Muktar ni duk ɗaya kuke a wajena, duk ƴaƴana ne, duk nawa ne, duk nawa ne. Ki haƙuri, ba ni son kukan. Kamata a yi ma kawai ki rinka inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, duk abin da ya bata miki rai. Ba kuka ba, ba kuka ba. Kuka aikin shaidan ne. Me nake wani rabe-rabe hakan nan kaman kaga wani dodo? Ko dodo muka zama? To ai gani ne baka zo ba. Tunda na tura shi yasa nace ka zo. Na tura ta nace ka kira min kai. Dan ka riga ka bijirewa umarni na ka aure abin da kake so. Shi yasa dama jira nake in ga bakin sun dan ragu sai yanzu in same ki, kuma ban san cewa sun tafi ba, shi yasa. Ina so in gaya maka ka saki jikinka, haka Allah ya so. Ba abin da mutum zai wanda Allah ba shi ya shirya shi ba. Aure kaddara ce, Allah ya kaddaro Habiba ba matarka bace, amma 'yar uwarka ce. Sai ka ci gaba da zumunci da ita, komai ya riga ya wuce. Na gode mama. Dama kanwa ce a gurinka. Na gode kuma Allah ya saka da alkhairi. Kuma insha Allah zan ci gaba da zumunci da Habiba kamar yadda muke da, in Allah ya yarda. Allah ya ba ku zaman lafiya. Kuma insha Allah zamana da Muhibbat zai baki mamakin Allah yadda zaki ga abin da baki taba tsammani ba. Na gode. Bari je. To.
zan shigo in same ki a falo a zaune. Amma sai na tarar wayan. Na ɗauka kina nan kina jira na zaki min kyakkyawan tarba. Amma sai kika zo kika kunshi a cikin daki. Da alamun cewa baki matsa da ki gani ba ko? Ai sa'a maka ci. Da ta na kula daki na baka ka kwana a falo. To ai kin san ba ta sabu ba. Ya za a yi in auro galle da yarinya kamar wannan kuma a ce in kwana a falo. Ba za ta sabu ba har babin daga a cikin ruwa. Tabdija, ka ban dariya ba. Yanzu dai ya kamata ka cire babban riganka ka ajiye, ka shiga toilet ka yi alwala. Don akwai salloli da addu'o'in da ya kamata mu yi a cikin wannan rana. Ni dai na riga na shirya, kai kadai nake jira. To sai da ba za ki jira da ni in ba da wannan umarnin ba ko? Waye? Wace ce? Waye? Waye zai shigo muka gida ba sallama? Ha? To bari in je in tambayi Hajji. Wayo! Amma babu ruwa a gurin nan na gani. Sannu hamewa ne. Sannu. Ba ruwa kuma a gurin. Yaya? Kafar dai ba ta yi komai ba ko? Ba ki buku a kafan ba ko? Komai kawai kana yana ciwo. Kanki ne ke ciwo? To sannu. Bari in jan ɗauko miki magani sai ki sha ko? To ina kai kuma? Yanzu kai ka da lafiya. Mahibbat, yaushe har kika canja kaya kuma? Har kika zo kika fara wannan soye-soyen? Ni na tafin kai miki magani. Ban ganki ba, maganin ciwon kai. Maganin ciwon kai. Kuma ai wannan kayan ne ta saba jiki. Mahibbat, yanzu na baro ki a ɗaki. Nace kika ce kanki na ciwo, nace bari je ka ɗauko miki magani ka ban ganki ba.
Kuma yanzu hakkin canja kaya kin zo kina soye-soye. Ba ke ce kika faɗa a wajen falo na ɗauke ki na kai cikin ɗakin ki ba? Haɗuwa umma. Mana. Ai ni yau kwata-kwata ban je ɓangaren. Muhibbat. Ban je ba wallahi umma. Muhibbat. To ko dai mafarki nake ne? Wani irin abu ne wannan? Anya ba mafarki nake yi ba. Wannan abin da gaske ne. Ya za a yi in ɗauka ma mutum da hannuna in kai ta a zo a ce kuma mafarki ne? Na? Sannu yawwa. Kin kusan gama ko? Wallahi ya kusa sauran kaɗan mai yanzu nan ki jira ni minti kaɗan zan kawo miki. To da Allah ai sauri a kawo shi. Saboda yau kwana na ciki na kamar an min yasa. To ba wata lalaka yanzu umma. To zan je falo zauna in jira ki kawo ko? To shi. Yawwa. Been arrested. On what charge? Espionage. He's been set up. How much does Regent know? Wannan irin harbe-harbe hakan nan? Duniya ta rikice ko ina sai faɗa? Duniya ta sha kin ba ta barke da zawo? Haircut. Oh, you guys go to the same barber? Kai? Kai! Wannan wani irin abinci ne wannan har sha ɗaya da rabi. Ba a kawo ba an ce kuma yanzu za a kawo min abinci. Kuma na gaya mata yunwa nake ji an ce yanzu za a kawo abincin nan. Kuma shiru. Mutunci irin wani. Wani aikin mutunci ne wannan. Hajiya lafiya na ji kina faɗa gido haka. Ya za a yi matanka ta ajiye ni sama da minti 30 ina jira ta kawo min abincin karyawa ba ta kawo min ba sai zo sale tana kwance tana bacci har ta zo ka ta shirya ko ka ta da ko bai dai har ta san da kayanta. Amma umma ai muhibbar ta fi awa ɗaya tana bacci da nan kuma ni ban ga fitar ta ba tana hadisi ta yi kirki. Haka ne da yake matar ka ce ai za ka kare ta dole ka hana ka ce ba ta yi laifi ba ko? Lafiya dai ko gobara ne ta shi gida. Ai ke ce gobara wanda kika fa annoba zafi tun da baki sanar da iyayen mijinki ba baki sanar da uwar mijinki ba ai ke ce ni ba ki rashin mutunci? Dan Allah umma ki hakuri. Amma ni tana na fita da safe na gaishe ki. An sake fita ko ina ba. Haka ne, na miki ƙaryar ta da na saba. Na ce na miki ƙaryar ta da na saba. Ka tashi ka zo mu je ka gani abin da ido na ya gane min. In ƙarya nake mata ka zo mu je ka gani.
Zo na ce maka zo. Wajibi ne ai abin da nace ai. Wallahi mama, wannan abin fa kin saka shi a cikin ranki ne. Amma babu komai a gidan nan. Me yasa mu ba ma ganin duk irin waɗannan abubuwan da yake magana akai? Na saka a raina. Duk abubuwan da nake gani kace na saka a raina? Iya? To wallahi sai an dauko albasu aljanu. Ka jin gaya maka. Wa me yasa ne magana ne ba a jin magana ta aje ma ce maka dai. Ƙarya nake yi. Ai da sai kai kokarin ka bi abin da nace maka. Ba ka son ka bi magana ta. Wa me yasa kake min haka ne? Yanzu yake so. Abin da nake so a yi, a je a nemo masu rukiya, masu fitar da aljanu. Su zo su yi hayaki a cikin gidan nan. Sannan a zo a yi wa matarka rukiya. In aljanu ne da ita, a yi a fitar da su. Mu asarar kuɗi ke kawai zaki wallahi. Amma in banda asarar kuɗi ya za a kira mutane kawai su zo su yi ta ihu a guri su ce wai suna cire waya aljanu. Asarar kuɗi na? Ihu ne ma? Ashe baka da kunya? Ina mahaifiyata ka ce min wani asarar kuɗi ake yi? Ba na so a yi mu fara shiga gonar da za mu kauce hanya. Au, ni ce ma mai kauce hanya kenan. Ni ce ma za a shiga gonar da za a kauce hanya, ni ce mai sa a kauce hanya. Kai, dole sai an kira wanda za su fitar da aljanu a cikin gidan nan. Ko kana so ko ba ka so, sai an fitar idan kuma ka ce kai ba za ka kira min masu fitar da aljanu a cikin gidan nan ba, to ni zan nemo su. Su zo su yi ruƙiya su fitar da aljanu a cikin gidan nan. Sai wa matarka in ta kama masu fitar da matarka a fitar da ita. Allah ya baki hakuri za a nemo su insha Allah. Ka ji min mutum kai. Ina magana kana ce wani asarar kuɗi na zan yi? Ni nake ganin abin da nake gani a cikin gidan nan? Kawai ka dinga gaya min magana? Ta. Sai me yasa ke son daga zuwa na wajen abinci? Ba abincin na sai akwai daɗi. Kuma ka san ba na shiri da tu. Yau ki ce biski ko kuma ki ce Mujahid, muna cikin magana kuma a lokaci ɗaya ko ka ɗauke. ba komai ci gaba da cin abinci. Kuɗin abinci 1.5. 1.5. Amma Allah ya maki halitta a nan kike aiki? Sabin kike yi? Ki rike 500 ne. Haba Mujahid, wani kalan cin mutunci ne wannan? A gabana kake. Ba haka nake nufi. To in ba haka kake nufi ba ya kake nufi? Kawai ko yarinya ce naga Allah ya mata halitta kuma ga karamin yarinya ce tana da ƙananan shekaru. Ƙananan shekaru? Wato ni na zama tsohuwa kenan. To in ba haka ba ya kake nufi Mujahid? Ka kawo ni nan don ka ci min mutunci ne, Mujahid? Kawai dan na yaba shi kenan ya zama laifi. Haka ka ce? Haka ma za ka ce min? Haka ka ce min? Ka ce abin kenan? Ba ki da hankali ne? Ba ki ga kuɗi na sa na biya kuɗin wannan abincin ba? Shi ne za ki zubar da shi ba ki san daraja abinci ba ne? Haba, kai wani irin azalimin namiji ne da zaka bani a budurwa kamar a cikin bainar jama'a. Ok, ba ki ga abin da ta yi ba ke. Ba ki ga irin abin da ta yi ba a nan wurin.
Muhibbat lafiya? Me ya faru ke kuka? Wannan ai shine mafarkin da na yi. Wallahi duk abin da ya faru a rahoton nan exactly haka na gani a mafarki. Na shiga uku na yi kisan kai. Wannan wani irin magana yake ne haka? Yaya kina jin mai rahoto yana magana akan cewa bai mutu ba su ma yi? Eh gaskiya ne idan da ƙwarar kwana kwalba zai iya kashe mutum aka buga mutum a kai. Amma cewa yayi su ma yi kuma ba yi magana mata biyu ba mace da ake magana. Me yasa ake rigayar wannan magana? Wallahi tallahi duk abin da ya faru. Kin ga idan baki daina irin wannan maganar ba wallahi tallahi wata ran zaki sa kanki a masifa. Baki aikata kisan kai ba kuma ki rika sa kanki a ciki? Waye kuma ya mutu naji ana magana mutuwa? Ba komai kawai muna dan hira ne muna kallo kuma wai shine an yi abin tausayi kuma shine gabaki ɗaya yanayin ta ya canza. Kai ni fa ba na son magana mutuwan nan. Idan ka gama abin da kake ina son ganin ka gani magana. To. Allah wallahi da gaske nake. San dalilin da yasa na kira ka? Akan yarinyar nan Muhibbat. A gaskiya Muhibbat kanta ba daidai yake ba ita kadai bace. Amma ban gane. Abin da nake so in gaya maka, Muhibbat kanta nan akwai kwankwamai. Tana da rofanai ko aljanu a kanta. Rofanai kuma to shi ne dai nake so in gaya maka ka gaggauta nemo mata magani a rabu da ita da a cire mata waɗannan shedanin da ke kanta ka ji kan ko? Amma ba na tsammanin abin da yake faɗa akan Muhibbat daidai ne. Muhibbat ba ta da wani aljanu dan in tana da shi ni ne mutumin farko da ya kamata ya fara sani. To kai mutumin farkon baka fara sani ba ni na fara sani kuma ni na ga abin da take ciki halin da take ciki ka ji ko? Ina gaya maka magana kai ne ka sani akan game da rofanai ko me ka sani a game da aljanu ina gaya maka kana mun musu shikenan mazan yi iya bakin kokari na dan ga abin da za a yi insha Allah to abin da ya kamata kai kenan ka nemo a yi mata magani in ba haka ba abu ba sai ya fi karfin mu a gidan nan tun yana kankani ake tarasa in ya zama babban abu fa shi ke da ya gagare mu shiga zuciyarsa ba bai yadda da alama abin da nake faɗa ba. Muhibbat ke haƙuri da abin da yake faruwa. Wata rana duk waɗannan abubuwan za su zama tarihi. Ke dai kawai ki ci gaba da yi wa Hajiya biyayya. Wata rana za ta fahimta. Za ta gane cewa ke mai ƙaunar ta ce. Wai har kai ma ka yarda da cewa ina da aljanu. Ai tsakanina da kai babu wani goyo. Idan da ina da aljanu tun a gidan maza a gaya maka ba sai na shigo gidanka ba. Ba wai na yarda cewa kina da aljanu ba ne. Kawai na amince da abin da Hajiya ta faɗa ne kawai saboda mu samu lafiya. Idan ba haka ba, Hajiya za ta ci gaba da mita har zuwa gobe da safe. Amma na nuna mata da ne ta yadda sai a zauna lafiya. Kin ga yadda ta so ne wanda da safe. Ki haƙuri. Ba komai. A shigo cikin gidan ayi rukiya. Ni dai na riga na san cewa ba ni da wani iska ko aljani a jikina. Kaje yanzu abin da ke faruwa a cikin gidan nan kenan. Shi kika zauna kina kallo? Ina fa na zauna saude? Ban zauna ba. Ya zan yi zauna akan wannan lamari kuwa. Ai sai da nace masa ya je ya nemo min waɗanda za su zo ai wannan aiki.
Ya nemo me? Yanzu yaron shi kika ba ragaman wannan aiki a cikin gida? Me yake damun ki ne? Lallai taro miki masu rawani ya kawo miki cikin gida? To, ni ai kai na kullewa yi. Na rasa abin da yake min daɗi. Yanzu to me kike ga za a yi? Ai bari ki ji. Duk abin da ya shafi gane-gane da gittawan aljanu in sun kai 1000 to yan bori su ne maganin su. Allah Saude, za ki ce na gaya miki. Ai komai girman iskan da suke kanta idan dan borin ne zo sai sun watse. To abu sai a je a nemo su. Abin da za a yi kenan na danka miki ragama a hannunki. Ko har gida zan kawo to shi kenan. A'a, ni abu ya dame ni. Wannan hanya kwankwamai a kanta. Wani irin kwankwamai haka sai ka ce kuka bulukiya? Abu ya ƙi ci ya ƙi cinyewa. Le kura ja karen ki tashi da babu ga kuran nan daure gwangwara nan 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 na akwai ruwa sai da kara Akwai? yawa so da aiki ya gari ina da ciki na Lale kura ta karen kirana ta shi da ba. Ga kura nan gauri. Da nama ne soyayya shi. Nan da nama ne soyayya. To aikin madama yakan buƙaci soyayyen nama. Lale kura ja karen kirana ta shi da babu. Ga kura nan daure. To. Lale kura ta karen kirana tashi da babu ga kuran nan daure gwangwararan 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 gwangwararan
Wannan fa waye? Mijin yarinyar ne wani. Ɗan nawa ne. Akwai matsala amma zan sai da zan yi. Akwai matsala. Nadia, mata kin ga wannan boga? Ai duk ajanda take tare da su ya gaba daya. Kwantar da hankali. To, ni dai ba fitar su ba. In sun fita ba za su dawo mana ba dai. Wannan ce ba kai. Eh, take. Allah. Kefar! Kai za ki gaya mana koko aiki zai tabbatar mana cewa baki da su. Ki bari mun gama aiki muna iya sanin da su ko babu. Canjawa wannan abu. Ki ta mai abin da aka ce kidan yi sun koyar da shi aka kasa kaɗan. Hajiya, ina za a samu leburori su haƙe nan wurin don cikin rami ya kamata mai aiki. Haka nan kuma? Aiki ya kamata mai shaƙa sani. A'a, dan Allah ba haka ake so. So ake dai kawai a fitar da aljanun da su fita. To za a sa aljanu su kasa da mu. Kuma ku daddafa nan wuraren. Idan kun ji lu. Dan Allah ai haƙu. Ko dai kan mu ji ludin nan dan Allah mu dai a fitar da su dai kawai su fita su ba mu guri. Na fara aiki yanzu. To. Allah inda mai jin fitsari je yi. Idan an fara aiki ban san wani ya ce mana da lura. Duk wanda tashi ya tafi ya raka shi. Dan Allah ka rike kayanka dan Allah mu dai. Wa in dabkin gana wa in naka dagir dagir wa in dabkin gana wa in naka dagir dagir wa in dabkin gana wa in naka dagir dagir wa in dabkin gana naka dagir dagir naka dagir dagir na dage na bakin kokari na. Ayya. Ba ta da aljannu. Anya. Na gaya muku cewa wallahi ba ni da aljannu. Wallahi da wani abu. Take mu mutane shi. Wallahi na bincika. Har wasu na kawo daga kamar. Amma saura gwaji daya. Yawwa! Ai ni dama na san anan take. Mai ta ba? Saboda wannan yarinyar yadda nake mafarkinta nake ganin ta uku hudu. Tana zaro min harshe. Allah dai maka albarka. A ci gaba da aiki. Ɗan so san wata. San wata ba. Babu so na mahaifina. Samu guda uku a leda. Bai. Idai duk in aka ya ba. Yanzu nan ka mu gama magana an so rago an soya an zuba nan ciki. An gama. Yawwa akwai wani wannan shi ne duk mai kan mutum ko shi waye ya sha wannan yanzu za ki ga mutum shi da kai shi tashi ya rabu da ƙasa ya tashi sama.
kusurwa. Turdun bukane ku, turdun bukane ku, turdun bukane ku, turdun bukane ku. Ba ne ku. Sa, na ga shaki ihu. Ki karɓa mana. Kaji ta ga za a ɗan ɗago ta. Shine ba za ta ga. Ki karɓa ki sha. Sa. Yarinya. Karɓa ki sha. Ta ga asiri zai turo. Ba za ta sha ba. Ka gani? Ka gani? Kin gani ba sha ba? Ki ihu daga biyu. Ba abin da ya sauka, to ba ki sha. Sha mana. Na gaya miki. Me yasa kake yin haka? Ya za ka hana yabo? Haba umma. Me zai kawo dan bori cikin gidan nan? Mu fa musulmai ne umma ba maguzawa ba. To mu ne ba maguzawa. Amma me zai kawo mushriki cikin gidan nan? To duk abin da yake faruwa a gidan nan ka ce ba za a kawo ana kokarin za a cire abu ka ce ba za a cire ba? Tashi da ce. Ha? Ni kai mu haka. Ka tuce yaro ne. Shekara ta 80 ina irin wannan aikin. Kuma ina samun nasara. Babu dan adam ne da ce min in tashi ina aiki na ya ce min Ya hakuri kan kai masa wani abu. idan kun ga talatala na yawo a kan gidan nan. Kan ka mai da shi talatala. Ka ga irin ta ko? Kaga za ka je ka dawo ka kamar ba ka. Kai din banza Allah ya fi ka. Ni da Allah na dogara ba na tsoron kowa wallahi sai Allah. Kai bai Tashi. Ni da ke ce ma ni dan banza. Ni dan banza. Hakuri boka. Ni dan banza. Inna wai ni dan banza. Ni dan banza. Ka mallake kurwar. Ka gama da Kin gani ko? Ai da ba tun da dai mai ya ce kin ga babu isko ka amma mai ya ce. Tunda ta ita gama da shi sai ki haje. Burinka ya riga ya cika Muktar. Tun ana min sharri a cikin gidan nan har ya kai ga ana ɗauko ɗan bori yana bulbule ni da hayaki. Ya kike so ne? Ya kike so ne? Duk hanyar da zan bi in gana na hana wannan zargin da ake yi miki na bi amma Allah bai yi ba. Haka ne. Babu yanda za ka yi Muktar. Babu yanda za ka yi kwata-kwata. Amma ina mai tabbatar maka da cewa aure na da kai ba shine zai ba wa ƴan uwanka da danginka lasisin wulakanta ni a cikin gidan nan ta hanyar ɗauko min gardin ɗan bori a cikin gidan nan. Ki rike fushinki. Kada kuma ki jefe ni da kalmar da ba zan iya jurewa ba. Na rantse da Allah, Muktar ban taɓa tunanin haka gidanka yake ba. Da na san haka gidanka yake babu dalilin da zai sa ni shigo cikin gidan nan. Wallahi sai dai ka kama min haya. Idan kuma baka kama min haya ba, wallahi sai dai in haƙura da auren kan je in wani. Wannan kuma ba ni ya kamata ki faɗawa ba. Wanda ya kaddara aure na da ke shi ya kamata ki faɗawa. Amma ki sani duk lamarin da ba a mika wa Allah ba to shi dan shi zai ci gaba da jagoranta wannan al'amarin.
kyauta. Yanzu abin da ke faruwa kenan a gida. Wallahi kuwa. Wallahi Alhaji babba abin da ke faruwa kenan a cikin gidan nan nawa. Ni dai abubuwa sun taru sun jagule min na rasa abin da yake min daɗi. Na zama ni ce mahaukaciya. Na zama zarariya. In ga abu nan a ce shi ne ba shi bane. In zo nan in ga wannan abubuwa iri ake min gizo a cikin gidan nan. Ana taimin irin wannan tsoratarwa. Abin ya taru ya ishe ni. Shi yasa nace bari in rugo da gudu in zo in gaya maka. A gaskiya Alhaji babba sai ka je gidan nan an san abin da ake ciki. Gaskiya saboda zuwanka yana da muhimmanci fiye da yadda ake zato. Ni kan an kusa za a haukata ni. In Allah ya da ba za ki haukace ba. Allah zai shige mana gaba. Ai duk abin da ya damu bawa idan ka mai da komai naka ga Allah shikenan. Ai shi yasa aka ce wallahu ya asmaka minan nas. Allah shi zai mana jagoranci. Haka ne. Ki yi hakuri ki tafi zan zo gida. Kwantar da hankali ki zan zo gida. Yaushe za ka zo Alhaji babba dan bana son a bata lokaci. Ba zan bata lokaci. Ni ba har tsoron fa kwana nake a gidan yanzu. Duk ki hakuri komai zai zama zai daidaito. Kwantar da hankalinki. Ai muna tare da Allah. Wanda ke tare da Allah ba shi wani fargaban komai. Ki hakuri. Kwantar da hankali. Saboda Muktar idan na faɗa kai a ƙaryata ni yake yi. Sai a ƙaryata ni. Ki haifi mutum ya ce kina ƙarya. Wallahi ƙaryata ni yake. Sai a ce min wai ina abin yake. To an ce ina abin yake bayan kuma abin ka gani shi da idon ka na gani ya ce min ina abin yake. Ai kaga na kaza ta ma makaryaciya. Ke, lafiya me yake faruwa? Hajiya, kin min sharri cewa ni ina da aljanu sannan kin ce ni mai yaji. Shi ne na zo saboda na san cewa ba kya son zama na a gidan shi na so ki kashe ni. Ke? Kin san ba ke magana? Ni ban wani miji ce. Ko ni ki sautu ne? Sai dai in ke ce zautattuwa lafiya ta kalau. Au. Mijin naki ne ya aiko ki zo ki ma rashin kunya ko kuma ya ake ciki? Ba mijina bane ya aiko ni. Ra'ayin kaina ne ya kawo nan daki saboda haka daidai nake da ke mama. Muhibbat, ni kike gaya wannan? Ni da? To bari je same shi. Idan shi ne ya aiko ki cikin mun mutunci, bari je same shi. Inna lillahi wa inna ilaihi. Lafiya mama? Umma! Likita, ina tunanin kamar rashin samun bacci isasshe ne ya haifar mata da wannan matsala. Don Allah a taimaka domin ta warware. Ba matsala insha Allah za ta warware. Kwatar da hankalinki. Ba wata damuwa sosai. Likita, ya maganar hawan jini? A jinin ta da yake. Ina ganin firicin da ta samu shi yasa ta suma. Amma insha Allah tunda ta samu bacci yanzu komai zai warware. Sai dai shawarar zan ba ku shine a kula da ita sosai. A daina barin da ta samu irin wannan firicin shi ke sa. Allah yana tare da ke muhimma ki zamana Kani yau ba zan sha tibin nan ba. Sai dai ki ci naman ki.
shi yasa ai baki da ruwa sai ka ga Na kwana. Saboda tsabar rashin mutunci irin naki sai a nan za a gaishe ni. A nan za a yi min ina kwana. Kai ma ka riga ka biye mata. Sammatacce an shanye ka. Gaisuwa ba za a je a yi min ina kwana ba? Har sai na taso na zo gurin hakura cin abinci? Ba je a gaishe ni ba? umma ai ya kamata ki faɗa mata laifin da ta yi idan ya so gobe sai ta kiyaye ba wai ki zo ki hauta da faɗa ba. Dala mi shiru. Sammatacce kawai. Ka riga ka zama rakumi da akala sai yadda aka yi da kai. Ko? Ka riga ka zama abin da ka zama. Ai da ba sai ka karya kake zuwa kake mai ina kwana ba. Kafin ka karya kake zuwa kake gaishe ni. Sai da ta so na zo? Gaskiya umma ya isa haka. Fi sabilillahi na lura ka baki dai tunda na aure yarinyar nan umma kin tsane ni kin tsane ta. Me muka yi miki? Yau ne fa kawai ban shigo fa na gaishe ki fa umma. Gaskiya umma ki kiyaye idan ba haka ba mutane a gari za su fara ce miki muguwar uwa. A'a, ka daina faɗin haka. Dan na riga na san cewa Umma ba za ta taɓa zama muguwar uwa ba har abada, har abadan Allah. Kaɓe ta. Faɗa za ka yi da ni? Na ce faɗa za ka yi da ni? Ni ce wanda ya faɗa ka? To shi kenan. Ta so ka yi faɗa da ni. Ka ji ko? Gaskiya nake faɗa kawai. Hajiya ki koma gefen ki kawai ki bar mu dan Allah mu karya. Koma gefe na? Mutane ne kake gawa akan wannan manyan? Ai dama irin haihuwa mai an mare ka. Ramawa za ka yi? Ce ramawa za ka yi? Ai da haihuwa irin wa'annan ƴaƴan gara a kashe ku a huta. Ina zan shiga mota da wannan ba. Wannan ba zan shiga mota ɗaya da ita ba wannan. Allah ya kiyaye ba zan shiga mota ba da ita. Haba umma. Bai kamata ki saka mata da irin wannan wulakancin ba umma. Wannan yarinyar fa tunda aka kawo ki gurin nan fa umma kina so ne. Tana zauna akan ki ko rintsawa ba ta yi ba. Sannan a ce irin wannan hukunci ya kamata. Ni dai ba zan shiga mota da ita ba na ce maka ko ta fita ta fita ko kuma ni in fita in je in hau mota in tafi tun da motar ka ce yadda kake so za ka yi amma in zauna da wannan a mota ba zan zauna ba wallahi. Wannan ita take firgita ni. Wannan ita take firgita ni. Ban gaya maka ba ne wallahi firgita ni ta dinga yi haka kawai yanzu kuma ka ce man zo shiga mota da ita ba zan shiga ba. Shikenan. Je ki hawo keke napep. Sai mu haɗa a gida. Ya haƙuri.
Ngo. Lashi. Ngo. Rike ka sake ta. Rubuta takarda yanzu ka bata. Ba umma, ja nake kin sauke ta a motar da muka taho, kin sauke ta kan titi wannan bai isa ba? Au. Shine ya isa? Ina fa isa? Kana zaune da annoba a tare da kai. Ina ya isa? Kai gani kake ya isa? Umma dan girman Allah ki bar wannan magana. Haba umma. Tunda muka yi aure da yarinyar nan umma na lura ka baki dai bakin ki bar mu suke cikin gidan nan. Ya zan yin barku? Ya zan yin barku ku sake? Kana tare da annoba a cikin gidanka da bala'i da masifa. Kana tare da ita ya zan yin barka? Iya? Umma wannan yarinyar tana bin ki sau da gaba. Har ga Allah umma idan aka ce za a yi wa wannan yarinyar haka an yi mata rashin adalci. Ni uwar ta kake ga wannan zancen? Ne mata rashin adalci ko? To sai ka sake ta. Ba za mu zauna da masifa a cikin gida ba. To ai addini ma ce idan kana tare da mutum ka yana cutar ka rabu da shi. Ka gaggauta rabuwa da shi da haka ka rubuta takarda ka fita. Na gaya maka. Allah ya baki haƙuri. Kaɗan ma ka gani. Ba kana ba haƙuri kaɗan ma ka gani abin da na maka. Ba dai kana sa da ni mahaifiyarka ba? To shi kenan. Sai na tsine maka. Za ka gada cewa ni mahaifiyarka ce. Ai a sakamakon wannan gane-ganen da na dinga yi. In suma, in gani, in ganta a nan. In sake tafiya ɗaki, in ganta. In tafi kicin, in ganta. In sake yanke jiki, in faɗi. In suma. Kaga jiyan nan aka sallamo wani daga asibiti. A sakamakon suman da nayi akan wannan mayyar. Dan haka da na farfado na ce to gane yake wa kai na hukunci. Ka bar gidan nan wannan mayyar tun wuri. Tun ba ta ƙara samu kwamfuta. Kuwa me yawan gaske nake gani. Aba. To din na ji bayananki. Kuma na fahimci lalle gidan na akwai matsala. Amma matakin da kika ɗauka na wannan yarinya ta bar gidan nan ya yi tsauri da yawa. Ya yi tsauri da yawa Hajiya bai dace ba. Kuma wannan maita da kike magana maiya ce. A musulunci mu ba mu san wani abu da ake kira maita ba. Maita wani abu ne wa'ansu 'yan shirka suka haɗa kansu suke tsaface-tsafacensu suka kuma yadda da shi, amma musulunci bai yadda da wani maita ba. Amma a musulunce akwai abin da ake kira kambun baka. Larabawa suna ce al'ayi. To in dawo da ke baya, duk wa'annan matsaloli da ake fuskanta a gidan nan an saki abin da Allah ya ce a yi ne, manzon Allah ya yi mana tarbiyyar mu yi, kuka ƙi a cikin gidan. Dole a yi ta samun matsala. Duk abin da za a yi na rayuwar musulmi na ɗan adam, musulunci ya tanaji duk abubuwan da za ka yi. Idan za ka ci abinci an nuna maka yadda za ka yi. In za ka shigo ɗakinka an nuna maka yadda za ka yi, shigo da kafar dama. In za ka fita, fara fita da hagu. Duk an nuna wannan. Shiga masallaci an nuna, shiga banɗaki an nuna. In za ka kwanta bacci akwai addu'a, in ka tashi bacci akwai addu'a. Kai mafarke ma irin muggan mafarke an nuna mana addu'o'in duk da zami. To amma duk kun saki, kun ɗau bid'a kaɗe-kaɗe
ba kai ba indi a bar gashi a bar wannan wani kunshi duk gasu nan barkatai ba dole a ta samun matsala ba. Alhaji duk waɗannan abubuwan fa da ake faɗa kake faɗan nan dan fa baka ga abin da yake faruwa ba duk ba abin da bai faru ba ɗaya bayan ɗaya duk wannan abu da kake faɗan sa an gashi a cikin gidan nan. Ni wani lokaci matsala ta da keke to idan ina magana sai baki bari in dire in kai aya sai ki nemi ki yanke ni. To ko Alhaji in ina magana ba yakan saurara ne sai na gama sannan ya dasa nashi ba. Haka ne, Allah ya baka haƙuri, Allah ya ci zuciyarka, amma dai maiya ce. Ni kuma na ce miki ba maiya bace. Ni na ce ba maiya bace. Amma kambun baka da ne miki magana a baya, kambun baka shine idan mutum ya ga wani abin da yake so a zuciyarsa ya ruwaita yana son wannan abin, to babu shakka wannan abin zai ta samun matsaloli, rashin lafiya da sauransu. Kambun baka kenan. To da kambun bakan da ita maitan wanda mu ba mu yarda da ita ba duk akwai magani. Maganin kuwa shine ta je ta yi alwala ta baki ruwan kisha. Wa Allah ya sutura ku kai wai a ta ga doron uwanta. Wannan ce za ta kurkura bakinta ta bani ruwan kisha, wannan ruwan kasanta. Allah ya kiyaye. Allah ya kiyaye. To in ko ba za ki sha ruwan alwala ba, ina jawo hankalinki. A kai gidan nan gida ne na malamai, kowa ya san da gidan nan a karatu. Kai kanka hafizi ne kwarai da gaske, ita kanta ma ta yi karatu don mun yadda da shi. Abinda nake so da kai ta karance-karancen addu'o'i a dinga yi mata. Tun san samu ma ita ta dinga koya miki. Ne zan koya miki. Ta cinye ni kenan. Ta cinye ni murus kenan. Ta koya mu addu'a ta halaka ni kenan gaba daya. Alhaji. Ni gaskiya tun da nake bana ganin wannan abubuwan da Hajiya take yi. Saboda ni ina yin waɗannan addu'o'in da ka faɗa. Alhamdulillah. To a yanzu in na ce zan tunatar da ita ma ba za ta yarda da ni ba, saboda gani take da ni da ita ɗin duk ɗaya ne. In so samu ne a kirawo Habiba ta zo, ita in ya so za ta koya mata, za ta fi yarda da ita. Hajiya, za ki yadda ya koya miki karatun koko sai ita Habiba? Ba ma koya miki zai yi ba, tunasar da ke za a yi, tun da ke ma zamananci ne kawai ya shige ki. Kin yadda ya tunasar da ke koko sai Habiba ta zo ta tunasar da ke? Wanne kika zaba? Da karance-karance, ai zancen mai ta a zaune take. Na farba ki da maitan nan. Ai zancen maitan nan a zaune take. Karatu ai muna iya abin da muke yi. Hajiya. Wani lokaci ne dai kawai zaka dan kunna dan rediyon ka dan ji kiɗan ka. To kin je inda matsala ta. Ko ba haka bane? To kin je inda matsala. Amma ai ana rayuwar duniya ana jin daɗi. Ko ba haka ba? Ta ba kiɗa da ba karatu haka. Kuma jin daɗin sai ki abin da Allah ya haramta. Yanzu dubi hannunta. Irin wannan kunshin mace ta zauna gida gashin kanta a buɗe, musulunci duk bai yadda da wannan. Amma gashi ne shedanci da shedanu duk sun hau kawunan ku, in ga yana ana ta yi a cikin gidan nan. Wanda da mai gidan yana da rai ya ga wannan abubuwa ai zai tsine mu. To karatun nan fa dole ne a yi shi, inda ana son